Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu tashi a la. Karatunmu na yau za mu tashi a la lilo lule. So mu fara da a, e, I, o, u. La, li, lo, lu, le. La, le, li, lo, lu. Lada, lada. Lemo, lemo. Liƙa, liƙa. Lokaci, lokaci. Lura, lura. Lasa, lasa. Leƙa, leƙa. Liƙi, liƙi, liƙi. Lodi, lodi. Lura, lura. Ladi, ladi. Lemo, lema. Lema. Lilo, lilo. Loma, loma. Lugude, lugude. Lami, lami. Leda, leda. Liƙo, liƙo. Loka, loka. Luti, luti. Malam buɗe mana littafi. Malam buɗe mana littafi a Hausance ake kiran wannan butterfly kenan. Masara, masara. Ma, a, e, I, o, u. Ma, me, mi, mo, mu. Mama, mama. Mero, mero. Miya, miya. Mota, mota. Mutum, mutum. Mami, mami. Mesa, mesa. Migirbi, migirbi. Motsi, motsi. Murhu, murhu. Mota, mota. Babir, babir. Na, a, e, I, o, u. Na, ne, ni, no, nu. Nama, nema. Nama, nema. Numfashi, numfashi. Noma, noma. Nuni, nuni. Nasa, nasa. Nemi, nemi. Nisa, nisa. Nono, nono. Nuna, nuna. Nana, nana. Nefa, nefa. Niƙa, niƙa. Nufi, nufi. Namu, namu. Nesa, nesa. Nine, nine. Nufa, nufa. Zakara, zakara. Wuƙa, wuƙar babba, wuƙar babba. Barewa, barewa. Ra, a, e, I, o, u. A, e, I, o, u. Ra, re, ri, ro, ru. Rago, rago. Reno, reno. Rimi, rimi. Romo, romo. Ruwa, ruwa. Rama, rama. Redi, redi. Riɗi, riɗi. Roro, roro. Ruga, ruga. Rami, rami. Rediyo, rediyo. Rijiya, rijiya. Rogo, rogo. Rubuta, rubuta. Rani, rani. Rero, rero. Riga, riga. Roba, roba. Rura, rura. Raƙumi, raƙumi. Wayar tarho, wayar tarho. Ɗan mukulli, ɗan mukulli. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance tare da YouTube channel ɗina a kodayaushe na Zee Baffa TV domin kallon sabon bidiyo ɗina a kodayaushe.